Goddess Bhuvaneshwari is a deity who is closely linked with the evolution of Karnataka state as its presiding deity. The family goddess of the Mysore Wodeyar kings also was Chamundeshwari. In this composition, Goddess Bhuvaneshwari Chamundeshwari is described as Navaratrotsava Vaibhavi, the one who is resplendent during Navaratri. Perhaps nowhere in India is the Navaratri festival celebrated with as much grandeur as it is in Mysore. This composition is composed by Harikeshan Allur Muttaya Bhagavathar, who was an Asthana Vidwan or court musician of the Mysore Palace. It is in a raga which is very appropriately named as Alankari, which he created. And the structure of the raga is Sagamadhanidasa, which is very similar to another raga called Sunada Vinodini, whose structure is Sagamadhanisa. So, Alankari is very closely related to Sunada Vinodini. Ga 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 ma ga sa sa ga ma ga sa ni da da ni da sa ga ma da na ma ga ma da ni da sa ni da ma ga sa sa ga ma da ni ma ga ni ga ma Saga saga maga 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 ni da sa ni da maga ga maga ni da sa ni da maga sa ni da maga maga ni da sa ni da maga sa saga samaga maga maga da maga maga mani da ni da sa ni da maga saga maga ni da maga Na sa ga ma ga sa ni da ma ga ni da sa ni da ma ga ga ma ga ni ma ga sa ga ma ga sa ni da sa ni da ma da ma ni da ma ga ma ga da ma ga sa ga ma ga ni da sa ni da ma ga ma ga sa sa ga ma ga sa ga ma ga ni da sa ga ma ga sa ni da da ni da da Shakti Chamundeshwari